kun ga abun mamaki yadda ake wato zana lambobi a hanyoyi mabambanta wato hanyoyi mabambanta wato da hikima wato daga wajen wani baindi shi ne yana zana lambun mota a sauƙaƙe kan yadda kuke gani sauƙaƙe ganin yana zana lambun mota barin taro ta wato na taro yanzu gashi nan ya fara abun gaskiya ya burge ni ƙwarai da gaske matuƙa gashi nan wato MHO ko MH06 AC sai ga nan zai zana wasu kuma yanzu kamar yadda kuke gani to yadda yanzu ban gane nawa bace ba yanzu dai wannan kaga ta zama biyu wannan juci sai wannan ɗaya yawa to sai wannan gashi kamar takwas amma kuma nan gaba zai mera ta wata lamba yawa uku tara to alhamdulillah ya yi kyau.